turawa su da afirka mu mafarki har suka neme mu aƙini yau suka same mu domin himma da yawan ilimuwa suka sadu da sababbin kaunu Allah ya Allah ya Allah kan mu afirka mu so juna Allah ya Allah ya Allah haɗa kan mu afirka mu so juna Allah ya Allah ya Allah haɗa kan mu afirka mu so juna Sahara mildo bai sun kaci asfara da afirki mai masu jagora su kawo nazarin duka aka dara na afirka cikin wannan mara sun bincika sirrin kogin muwa da binne da ka boya a dazun muwa da waɗannan da ka bi na duwatsun muwa can kasa suka gane ma'adun muwa haka sun nazarin dabbobin muwa sun nazarin al'adun muwa da farare duka da bukaken muwa suturar rabu gami da abincin muwa da kiɗan rawar rabu da waken muwa haka wasanni na nishaɗin muwa sun lura ɓarai da makaman muwa da muke kan mutuncin muwa sun da rasa tsarin mulkin muwa sun gane irin addinin muwa haka yarda da muke yin bautar sun lura kwarai da sana'un muwa cinikin da muke a tsakanin muwa saka kiran mu da dinkin muwa jima da rinin mu da zanen muwa hikima da gini na gidajen muwa har sun shiga ɗakin kwanan mu sun kai can ba a ga sarakan muwa su ga tsarorin fadojin muwa su kawo nazari na shari'un muwa hasabin rabuwar na addinin muwa haka turawa suka same muwa muka ɗau nauyin bakuncin suwa muka zayyana ɗakin kwanan suwa muke cishe su mu shashe su muke gadin su da 'ya'yansu ba ma yarda da a cuce su tafiya kuma kan ta same su sai ya aigayya a rakiya dan su muke ɗaukar su da kayan su muke tsara duka mai cutar su komai kwace masu kayan su Allah